Jama'a musulmi assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu jikan kundila na Kano. Jama'a ga saƙo mai ƙarfi daga Najeriya zuwa ga ainihin shugaban ƙasar Niger. Wannan wani dutse ne da ake dawafi mai hatsari ga musulmai. Sai gashi an samu Hausawa kuma musulmai wanda suke ainihin cikin garin Zandal a ƙasar Niger. Suka je suna ainihin dawafi a wannan wurin wai da sunan cewa wani sabon annabi ya sauka har ma an ga sunan Allah a jikinsa. Saboda haka kuma cikakkun musulmai Hausawa na Niger suka je suke bauta a wajen, har da mafi yawancin malamai aka dinga zikiri ana sai da layu da guraye. To mu dai a sanin mu duk mutumin da ya ce zai bauta ma wani annabi bayan tafiya annabi Muhammadu ya kafirce musulunci. Saboda haka ya kamata a duba hukuncin za a musu mai tsauri, wanda kuma a ƙarshe wasu malaman ma suna cewa wanda ya yi bauta ma wani daban daga cikin ɗan adam a kashe shi. A cikin garin Zandar ake kuma a yanzu ake yi. Saboda haka muke fatan Allah ya tabbatar da imanin mu zuwa ga annabi Muhammadu, Allah ya tabbatar da imanin mu zuwa ga Allahu Muhammadu Rasulullahi. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu. Ku ci gaba da kallon wannan kafirci da ake a cikin Nijar a yanzu. Ya kamata a je a fasa dutsen a kore su. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Suna ta dauka akce ruwan addu'a in ka sha shi zaka warke. Don gani ruwan don gani ji duniya.